Aka ci ciji ya wani harara ta kake a sunanka. Ina waɗannan ne ta tafi zafi. Rashin sani ya fi dare duhu. Ta ɗaya ruwa kai. Babana ne fa. Lallai ma wannan. Wannan waye? Babana ne. Wato baby dalilin da yasa nake kula ki saboda na sauke girman kai na ne shi yasa nake kula ki. Ai ba ka kyauta. Da a can birnin mu ne da bikin yi kaɗan in kula ki. Wani birni kenan? Birnin mu can Kano mana. Kano, a Kano. A can ne wasu 'yan mata 'yan garin mu suke kira na da suna iri-iri. Shi ne shugaban gayin garin su. Ai sunan manyan yara ne baby. Zafafan sunaye ne. Wato sunayen wasu suna kira na da su ce idiot, wasu su ce donkey, wasu su ce stupid. Bakin sunan gayu. Stupid. Kai wanda suna ka fi so a gaya mana. Ai baby na fi son idan na ɗauko wankan nan in ji ana cewa donkey.